tikin din su guda 20 din nan suka cika guda 20 daidai zai baka wannan 5,900 da ake allo za ka gansa account ɗinka na EFS. Kabiru Abdullahi kenan ke limantar da mutane maza da mata sama da 30 wanda yana daga cikin wakilan kamfanin EFS, wani kamfani ne da ke samar da sauƙin rayuwa tare da tallafawa al'ummar Najeriya ta hanyar amfani da fasahar zamani ta wayar hannu. Wannan shiri na ci gaba da samun karbuwa a tsakanin jama'a sakamakon irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen rage raɗaɗin talauci da kuma sauƙaƙa harkokin rayuwa na yau da kullum. Da yake ƙarin bayani ga mahalarta taron wayar da kan, Kabiru Abdullahi ya bayyana cewa bullowar kamfanin EFS ya zama babban alheri ga al'umma, musamman ga waɗanda a baya suke fama da matsanancin ƙalubalen tattalin arziki. Makasudin wannan taro da muka tara shine taro ne na wayar da kai da bayyana wa mutane alfanun wannan kamfani, ma'ana alfanun aikin da suke badawa da irin gudunmuwan da yake badawa musamman a cikin irin wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa namu. To muna wayar da mutane kai saboda babban kalubalen da muke fuskanta shine yawanci arewacin Najeriya idan sabon abu ya zo an san shi yana da wahala, to sai ka yi ma mutane bayani, sannan kuma mutane suna bayanin abin da za ka yi masu bayani shine ka bayyana musu shi a zahiri. To makasudin wannan taro kenan. Ya kara da cewa tun bayan fara shiga shirin zuwa yanzu ya samu damar cire sama da naira 500,000 a cikin sauki. Ban kai wata ɗaya da rabi ba, amma yanzu maganar da ake yi na yi receiving salary sama da 500,000 kusan 600,000. To gaskiyar magana ina ga ban ga wani aiki a Najeriya da za a baka a ce cikin ƙasa da wata ɗaya ka cire kuɗi sama da 500,000 ba. Gaskiya ban yi tunanin akwai wannan aikin ba. To shawaran da nake badawa kamar yadda shine makasudin wannan shine su yi kokari su join din wannan alherin da ya gabato mu don su ma su samu alheri, saboda kowa ya sani cewa idan dan adam ya samu alheri, idan dai shi ba mugu bane, abin da ya kamata ya fara yi shine ya sanar da dan uwan shi. A nata bangaren, Aisha Dahiru da Ahmad Dahiru sun tabbatar da ingancin tsarin na EFS, inda suka ce a yanzu suna iya biyan yawancin bukatunsu na yau da kullum sabanin yadda lamarin yake a baya. Gaskiya ya dauke min bukatu da yawa, kaga a matsayina na ɗaliba yanzu da nike hostel, a misali yanzu idan na koma hostel ba sai na jira an bani kuɗi ba ko an turo mu kuɗi daga gida. EFS ta dauke mu komai da komai a halin da ake ciki yanzu. Sa'annan maganar irin su in zaka siya abubuwan makaranta da sauran littattafai, da in wayanka ta samu matsala ko wani abun irin su power bank, earpiece, me da me ba sai ka tambaya a gida ba. Ya baya mun bukatu da yawa. Bukatun da ya biya mun na farko shine mashin. So da farko kafin in shige shi, mashin ɗina ya samu matsala na inji, so wanda har na rasa mata ina ma zan fara gyaran shi da sauransu. Sanadiyan kuɗin ya yi yawa sosai na gyara da sauransu. So amma bayan na shiga ciki na samu alkhairin da har na gyara shi, na ci gaba da amfani da shi, na gyare sa'an nan ina kan biyan wasu bukatu da shi a matsayina na ɗalibi, wanda akwai wasu abubuwa da yawa wanda nake makaina wanda ba sai na jira ba, wanda a dama ba na iya makaina, ina yin makaina a yanzu. Sai dai sun jaddada buƙatar ci gaba da wayar da kan al'umma game da wannan tsari na EFS domin baiwa waɗanda har yanzu ba su fahimci yadda yake aiki ba damar cin gajiyar tare da kaucewa burinsu a baya. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Dalib Muhammad.